Azumi ya ga na ga biki kin gama na ta Allah biki ga dabbobin nan ba kin tun da kin zauna gidan na kamata ki zai ga mai biki ga dabbobin nan ba. Cabbi. Ai ko malam yayi kirarin cewa idan har ban ga dabbobin nan ba ka in saki in koma masa gida. Azumi anya ba na abin kai ba haka har ya tsane ki? A'a. Okay, inda ga to bari in samu ta Allah sai mu je inda za a yi. Na shiga uku. Action. Ki ma shiga uku ba sai na je na ga wannan ta Allah yanzu ki lantala na dawo gare ki. Alhamdulillah an zo wurin. Lantana dishari na kin dame ni. Kin shanye ni lantana. Kai ko fa aure ta ka tarfin baki kan kadin bakin ka wannan ba ku zan dauki mataki akan ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son ki faɗa min abin da kofar aure ya ce miki. Ina son ki faɗa min ta abin da ya miki. Ga min. Wannan azzalimin ya sa na sayar kujeruna. Saddin kujeruna ya sa na siyar. Kwalliya madubin nan na kallo ya sa na siyar. Gas kuka hatta plate na abinci ya sa na siyar. Talabijin, firinji duka sai da mutumin nan ya sa na sai da su kakaf yaya. Gashi nan da ransa. Carpet ɗin ɗaki sai da isa na siyar. Yaya. Ina son ki faɗa min duka iya kayan da ya ci miki dan ba na son mu je ka dawo. Ina son ki faɗa min iya su kaɗai ya ci miki ko kuma da saura. Iya abin da na tuna kenan yaya amma idan na tuna wani zan maka bayani. Okay, ina son a takaice dai ki faɗa min iya adadin kuɗin da ya ci miki da a takaice dai yanzu ina son ki faɗa min ko nawa ne. A lissafin da na kayan nan za su kai kimanin ina jin zan kiyasta musu 350 iya kayan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene inna lillahi ba kai bane? Ko fa na baka nan da kwana uku ka ji duk inda kudin suke da ka nemi wata kudin daga kawo na baka nan da kwana uku in baka ya yake mataki kanka ba. Ni kada ka manta tsohon kurti albashi na ma na shekara ba zan haɗa waɗannan kuɗin. To ni da iya abin da na ce ma kenan na baka nan da kwana uku ka je ka mata kuɗi. Alhamdulillah. Yawwa kamar Allah ta'ala na dawo gare ka. Bayyana ba insha Allah. Nace assalamu alaikum ma na ta'ala na dawo gare ka. Amin wa alaikum salhaba. Kan magana mata kace azumi ka ga yanda kawo mata suka kumbura ya kamata ka sai a dauki mataki babban mana dan Allah ita ba ta dauki dabbobin nan ba ya kamata dan Allah ka tausaya ka rabu da ita mana ko. Idan Allah ka da mu. Ko ka gaskiya ran ma. Munafiki ya ruwanka.